jabalul wilayati kenan ba sai na yi da ba kuma kiran bai wuce ɗayan abu hudu ba in ma a cikin Allah in ma a cikin manzon Allah in ma a cikin waliyi in ma a cikin khalifa waɗannan ne to Allah saka da alkhairi to a wannan zama a wannan bagire wannan dalilin kira wannan rana ta talata da daddare wayewar larba ko 13 ga watan safar miladiya a hijiriya 1445 zagayowar aibuwan maulana shi a Tijjani radiyallahu ta'ala. to yau shekara 305 ina gani dan Allah a gidanku a kakanninku a babanninka akwai wanda ya taba shekara 10 ambaton shi ya bayyana ko 20 in kai ga haka to ya hada jijiya da shi to Allah sa mu dace to kafin la ilaha illallah la ilaha illallah wa la ilaha illallah wa la ilaha illallah wa la ilaha illallah wa la ilaha illallah Allah wa la ilaha illallah wa la ilaha illallah بالقادر ما سمرا طاب الختم الكبرى بيدهم بفيضان ولا اله الا الله ولا اله الا الله فلا بارد بسم الله زين يا الحمد لله صلاة مع سلام الله بسابة رسول الله أكنزاب الرحمن ولا صعب انسى كذا دنيا ما تنسى كما سبير ادنسى تدوكم ما سبينسى تدوكم ما ايماني ولا اله الا الله ولا اله الا الله نارك يا ربي تعينينا يا حسبي كساسجتك القلب كبيك يا قطبي من كل كون تجاني ولا اله الا الله ولا اله الا الله على يا صليم الباسي كمي قدمي على راسي على يا شيخ البراسي كدوب زوجي القاسي تاسك كدود نوراني ولا اله الا الله ولا اله الا الله كبن مددك يا قدوب يا شيخك يا جذب ذاتنا يا حيم وساني زوجي صعب ودلك بك تجاني ولا اله الا الله ولا اله الا الله ادامي ربنا باك يا وفض ملائكه بك وختم الاولياء بك وباخت لي ابايك بديتك اهل ارفاني ولا ما شاكا أشاك متى لقيتك وباب فولد يسمك وسيم ختارك كنك حبيب الله أرناني ولا إله إلا الله ولا إله إلا الله كرام منك نادى يما وباسك دلوى أيما وباني يسميني وداني النجم واسك القيمة يقصاني ولا إله إلا الله ولا إله إلا الله دوان يدك رنجمها ترى اللسان نجمها مسايا تردك سعى يسام شجة جمعا سجي جنة رضوان ولا إله إلا الله ولا إله إلا الله صلاتي متي أنباك لجوهرة الكمال بك وذا أسمى ومولاك رسول الله
tijani la ilaha illallah la ilaha illallah yana cikin karaminka ya shaykh muhammada ka ce mutum zamaninka da rasu sabuwa wadda ka su je jannatu rahmani la ilaha illallah la ilaha illallah fakarnu da fahambaka samanin shekarorinka da dai ishirin a bayanka a shaikhi da roƙonka ka sani cikin su ifani la ilaha illallah la ilaha illallah kadhalika mun ji an yi badi gare ka a shekuran tuti kamali bilani an kabadi kamar kuma yadda an kabadi ga mai mulki sulaimani la ilaha illallah la ilaha illallah kadhalika awliyaudika fakaine shugaban su duka su sha madadin su na su duka wurin ka su zau a bayan ka wa atal bulbukaina ne la ilaha illallah la ilaha illallah fadarka da mayata ne fa illa anta tijani abun bani magajinani mutanen nasu zamani ba kai ko kulla azmani la ilaha illallah la ilaha illallah dan ka auliya wadda su kai yau su guya bunka suna neman fayudanka bani ba da baje gunka isan madadi da faidani la ilaha illallah la ilaha illallah idan taro da mashar a ranar zaka hau mimbar fada ka mushi kamar ambar yana suke kamar na badar adanu lokacin jari la ilaha illallah la ilaha illallah mananan du adamanka adanu ne gare mu duka ana ce shugaban su duka a can duniya kuma duka waliyillahi tijani la ilaha illallah la ilaha illallah fadi madiya kaman samu wake da uba kamar namu dalita ba kamar tamu ana wuri kamar namu ba babu kamar ka tijani la ilaha illallah la ilaha illallah tijani ka kama hannunmu ka kai ga rasul manzanmu ka tashi ya je ya cece mu wurin Allah maulanmu shadidul qadr rahmani la ilaha illallah la ilaha illallah kare ki rasul ka mun ji ran ga minka su samu makamin fani la ilaha illallah la ilaha illallah kalamun ce da manyanka su samu yarda ta gaganka fado ka su samu ce ganka ka zani ka dun masoyanka su samu tuwa da imani la ilaha illallah la ilaha illallah سيدنا محمد رسول الله عليه السلام الله اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا سلك الأقلال إلى صراط المستقيم وعلى آله وقدر الإمداد العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. to da yanzu kuma za a shiga cikin majalisi gadan-gadan saboda haka sai a nasu Allah sa dace. الحمد لله رب العالمين. بسم الله، الحمد لله، والعبد لله، وما بكم من نعمة فمن الله، والصلاة والسلام على رسول الله
سيدنا ومولانا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه وذرياته وأزواجه ومن والاه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل ذكر الصالحين سببا لنزول الرحمات ومفتاحا لأبواب العلوم والفيوضات، وجعل الثناء عليهم جالبا لجميع الخيرات وحافظا من جميع المضرات. أحمده حمد من علم أن الفضل بيده يعطيه من يشاء من المخلوقات، فلا مانع لما أعطى من المواهب الخفيات والجليات. وأشكره على ما من به علينا من المواظبة على التعلم والتعليم في الساعات والأوقات، وعلى ملازمة قراءة القرآن والأذكار والدعوات في الليل والغدوات والعشيات. والصلاة والسلام على أفضل البريات سيدنا محمد بن عبد الله شفيع الكائنات المرسل رحمة في الأرض والسماوات، وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم اللقاء والممات. ورضي الله عن ختم الأولياء السادات وممدهم بالعلوم الفائضة من الحضارات وساقيهم من الأزل إلى ما ليس له نهايات، سيدنا وشيخنا أحمد بن محمد التجاني ذي البركات، نفعنا الله به في جميع الحالات، ومن علينا بدوام مصاحبته ومحبته إلى أن نكون معه في أعلى الليين في أعلى الجنات بمنه وفضله المعطى في جميع الساعات واللحظات، وهو القادر على كل شيء ومجيب الدعوات. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يقوى مصويا masu imani, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da farko muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala mai kowa da komai, wanda ya jinjina wa kansa ya bi kansa da kansa domin ya nuna wadatuwarsa daga godiyar dukkan masu godiya. Allah madaukin sarki na cewa alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. ونور يناتيوا الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. ونور يناتيوا الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. ونور يناتيوا تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نظيرا. وبنجي سبحانه وتعالى يا كاو أن يبين أتكل تافنسا دن ينون مناتيوا إن الله لغني عن العالمين. الله وداتشيني بوايي قبرن دكان تعليكي قبادة. الله تبارك وتعالى نتوى إن تكفروا فإن الله غني عنكم. يا قوتها لكي idan kuka butulce kuka kafirce kuka ki karban musulunci balle ku yi imani na muku alkhairi kuka ki godiya, Allah fa mawadaci ne daga barin ku. Domin Ubangiji subhanahu wata'ala ya yabi kansa kafin wani ya yabe shi, ya gode wa kansa kafin wani ya gode masa, ya yi wa kansa jinjina kafin wani ya jinjina masa. Allah madaukakin sarki ne a cewa walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin ثم جعلناه نطفة في قرير مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. هذا ياي بكنسا وبنجي سبحانه وتعالى ياي هكني دمو باي مشيغتيتيمو مسانچewa da Allah madaukin sarki yace mana la in shakartum la azidannakum, kada mu zaci godiyar mu za ta ƙara wa Allah wani abu, ba godiyar mu ba ibadan mu gaba daya bata auni komai a wajen Ubangiji ba subhanahu wataala. Kuma Allah madaukin sarki yana Allah wayayye mawadaci tun kafin yayi mu, kuma bayan yayi mu haka yake, kuma bayan
mun tafi ma haka zai ci gaba da kasancewa tabaraka ta'ala. Amma ubangiji subhanahu ta'ala ya nuna mana cewa in ya mana alkhairi muka gode, kuma daman shi ubangiji kullum alkhairi yake ta mana. Yace idan muka yi godiya akan ni'imomin da ya mana, yace zai kara mana. Ashe kenan ita wannan godiya tana farowa ne daga Allah, sannan kuma ta tike zuwa ga Allah tabaraka ta'ala. Kamar da sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya faɗa, yace tsarki ya tabbata ga ubangijin da ba isa a bauta masa ba sai da yardarsa, haka kuma ba isa a gode masa ba sai da yardarsa. Idan Allah maɗaukin sarki bai so ka da alkhairin da ake samu cikin godiya ba, sai ya hana ka yin godiya. Idan kuma ka ƙi ka yi godiya, to ya ce inna azabi la shadid. Don haka muna godiya ga Allah tabaraka ta'ala mai kowa mai komai, wanda ya halicce mu ba don bukata ba, wanda wato ya yi mu musulmi, ya yi mu al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya yi mu masu begen annabi, masu ƙaunansa, masu ƙaunan jikokinsa da dukkan wanda ya raɓi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Muna godiya ga Allah tabaraka ta'ala da ya sanya mu daga ma'abuta bin ɗariƙu na waliyai. Muna godiya ga Allah tabaraka ta'ala da ya sanya mu daga masu ƙauna, masu soyayya a janabin bayan Allah wanda ba a taɓewa da soyayyarsu. Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce idan muka gode zai ƙara mana. Allah ga muna gode maka akan ni'imomin da kai ta mana, wanda ba mu iya lissafa shi ba, ba mu san adadin shi ba, ba mu iya kidayansa ba. Tun da ka halice mu, kake ta kula da mu, kana rarreto mu, ka shiryar da mu, ka ba mu musulunci, ka ba mu imani, ka ba mu son zikirinka, ka ba mu, ka yarje mana yabon annabinka da kuma bayanka salihai. Allah mun gode maka akan haka. Bayan godiya ga Allah tabaraka ta'ala, muna miƙa godiya wa dukkan yan uwa musulmi muminai wanda Allah maɗaukakin sarki ya ba su iko na su karɓi wannan kira da suka halarci wannan wuri inda muka taru domin mu faɗi manaƙib na jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ko mu karanta sirarsa. Shine Maulana al-Qutb al-Maktum wal Khatim al-Muhammadi al-Ma'lum مولانا أبي العباس التجاني رضي الله عنه وأرضاه النبي. muna miƙa godiya ga manya-manyan malamai, shehinai, mukaddamai, khalifofi na tsariku daban-daban wanda suka halarci wannan wuri domin soyayya. Muna godewa dukkan 'yan uwa musulmi ta gaba ɗaya, maza da mata, yara da manya, malamai da almajirai, waɗanda dukkanmu gaba ɗaya son Allah da son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine ya tara mu. Sannan kuma muna miƙa godiya wa ainihin mata na unguwa wanda duk shekara idan irin wannan munasabat suka taso, kamar da ɗan uwa Sayyidi Malam Lawal ya faɗa cewa duk harakati ɗinmu mun gode wa Allah tabaraka ta'ala da bai shige cikin abubuwa guda hudu ba. Hudun nan kuma gaba ɗaya suna tattara ne zuwa ga ɗaya, wato duk harakat ɗinmu gaba ɗaya, ko dai cikin Allah, ko cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ko cikin ainul wilaya, ko cikin khalifa shine Maulana Sheikh Ibrahim Yas radiyallahu anhu wa ardahu annabi. Duk lokacin da irin wannan munasaba ta tashi, matan unguwa sukan ba da gudunmawa sosai wajen kula da wato hidindimu na walima da ake ta yi. Allah ya saka musu da alkhairi. Kowanne daga cikin mu abin da yake yi fa kansa yake wa, kuma ire-iren waɗannan abubuwa su ne za mu je mu tarda a cikin mizanin aikinmu. A lokacin kuma za mu yi nadama mu ce da mun sani ai da mun ƙara. Allah ya ba mu ikon ƙarawa alfarma Annabi sallallahu alaihi wa sallam. ‘Yan uwa kuma ba za mu manta ba, za mu yi amfani da wannan munasaba mu yi wa kawunan mu addu'a, mu wa ƙasan mu addu'a, mu wa sauran ƙasashen musulmi addu'a, musamman cikin wannan halin da muke ciki. Ba mu da mafaka ko malaba
ko majingina ko wurin gudu min Allah illa ilai sai ga Allah tabaraka wa ta'ala. Allah kana ganin halin da muke ciki, kana ganin halin da ƙasar mu ke ciki, kana ganin halin da ƙasashen musulmi ke ciki. Allah kana ganin halin da bayinka musulmai suke ciki a ko'ina a duniya, an mamaye su da zalunci. Allah muna neman faraji yayewa a gunka da ƙudurarka da iyawarka da ƙarfinka, ka nuna wa masu ji da ƙarfi cewa su ai du'afa'u ne, masu rauni ne, ba su da karfin komai. Kai ne mai iyawa, kai ne ala kulli shay'in qadir. alfarma annabi sallallahu alaihi wa sallama, albarkan maulana sheikh abdul abbas tijani, alfarman maulana sheikh ibrahim yasir radiyallahu anhu. Allah ya yi mana wannan halin da ake ciki. Ubangiji subhanahu wata'ala ya bamu lafiya, ya bamu zaman lafiya, ya bamu kwanciyar hankali, ya bamu shimfiɗuwar arziki da ilimi, ya bamu daman bauta masa kamar yadda yake so kuma yadda da shi, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yan uwa a gurguje, ganin cewa lokaci ya riga ya tafi, kuma majalisin tun da daman takaitacce ne, ba kwana muke ba, kuma ga shehinanmu musamman shehinmu babanmu Sheikh Alhaji Muhammad na Borno, wanda wato saninsa a wannan da'ira ya wadatar daga ainihin duk wani ta'arifin da za mu yi a kansa. Allah maɗaukin sarki ya saka masa da alkhairi. Don kan mu tsaye da su da yawa, za mu shiga cikin wato ainihin bayaninmu direct. فما يأتي منا وبعد فهذا مجموع مبارك إن شاء الله تبارك وتعالى في سيرة شيخنا وإمامنا القطب المكتوم والبرزخ المكتوم أبي العباس سيدي أحمد بن محمد التجاني، سقانا الله من بحره بأعظم الأواني. يأتي bayan abubuwan da suka gabata, wannan wata littafiya ce da na tattara abubuwa masu amfani a ciki. Littafi ne mai yawan albarka in Allah maɗaukin sarki ya so, wanda na rubuta shi na tattara shi a cikin wato karanta sira, tarihi na rayuwar shehinmu Kuɗubi abin koyewa darajarsa da tsiyar waliyai, wato wanda aka cike zirin wilayatul khasatul kubra da shi, wanda ake wa alkunya ko kuma laƙabi da Abil Abbas. Sunansa Sayyidi Ahmad ibn Muhammad at-Tijani radiyallahu anhu wa ardahu annabihi. Yace saqana Allahu min bahrihi bi a'zami al-awani. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya shayar da mu daga kogin ma'rifarsa da manyan korai da yake shayar da bayinsa managarta. وأقول مستعينا بالله ومتوكلا عليه مبتدئا بنسبه الشريف. yace to ina mai faɗa ina kuma mai neman taimako da Allah tabaraka wa ta'ala, kuma mai dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma mai farawa da nasabar Shehu Tijjani, nasabarsa maɗaukaki. wa huwa sayyiduna أحمد بن محمد ابن المختار ابن أحمد ابن محمد ابن سالم ابن العيد ابن سالم ابن أحمد ابن أحمد ابن علي ابن عبد الله ابن العباس ابن عبد الجبار ابن إدريس ابن إدريس ابن إسحاق ابن زيد العابدين ابن أحمد ابن أحمد ابن محمد الملقب بنفس الزكية ابن عبد الله الكامل ابن الحسن المثنى ابن الحسن الصدقي ابن علي ابن أبي طالب من سيدتنا فاطمة الزهراء رضي الله عنها بنت سيد الوجود وقبلة الشهود سيدنا محمد بن عبد الله رسول الله صلى الله عليه وسلم. شو تجاني قال نسبة كما حكى سننسى أحمد سنن بابنسى محمد سنن محيفين بابنسى المختار شيكما سنن محيفين أحمد شيكما سنن محيفين محمد شيكما محمد سنن محيفين سالم سالم سنن محيفين العيد العيد سنن محيفين سالم سالم نبي سنن محيفين أحمد ونن أحمد سنن محيفين كما أحمد سنن محيفين علي sunan mahaifin Ali Abdullahi sunan mahaifin Abdullahi wato Al-Abbas sunan mahaifin Abbas Abdul Jabbar
sunan mahaifin Abdul Jabbar Idris, shi wannan Idris sunan mahaifinsa kuma har yanzu Idris. Sannan sunan mahaifin Idris na biyu Ishaq, shi Ishaq sunan mahaifinsa Zainul Abidin. Zainul Abidin sunan mahaifinsa Ahmad, wato dan Muhammad wanda ake wa laƙabi da An-Nafsu Zakiyya. Shi kuma sunan mahaifin Nafsu Zakiyya Abdullahi Al-Kamil sunan mahaifinsa Al-Hasan Al-Musanna, ina ake kira Hassan na biyu. Shi kuma Hassan na biyu sunan mahaifinsa Al-Hasan, ma'ana dan Hassan na farko, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ta wurin Sayyidina Ali na Abi Talib karramallahu wajhahu da Sayyida Fatima Az-Zahra radiyallahu anha, Allah ya dade su ya dade mu albarkacin su, diyar shugaban samammu, al-qiblat wato hango Allah tabaraka wa ta'ala, Sayyidina Muhammad ibn Abdullah, wato shugabanmu abun yabo da dukkan harshe, Sayyidina Muhammad dan Sayyidina Abdullah Rasulullah, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan nasaban Shehu Tijjani kenan ta bangaren babansa. Mahaifiyar Shehu Tijjani sunanta Saida Aisha, diyar wani babban malami, babban mutum mai sunan wato Muhammad ibn Sunusi, amma ana mishi alkunya da Abi Abdullahi. Shi ma mutumin Ainu Madi ne, ma'ana mahaifin Saida Aisha, mahaifiyar Shehu Tijjani radiyallahu anhu. To akan wannan nasaba da muka karanta a zube, maulanmu Sheikh Islam wa Sa'adatul Anam wa Bahjatul Layali wal Ayyam Sheikh Ibrahim Yasir radiyallahu anhu, wato ya waƙe wannan nasaba a cikin hamziyarsa, yana cewa Ahmadu asluhu Muhammadu fatha thumma mukhtaru Ahmadu al-mi'ta'u thumma min ba'dihim Muhammadu fakhrun قصرت عن إدراكه العظماء سالم أصله أبو العيد عمري سالم أحمد لهم نعماء فأتي أيضا بأحمد بن علي نجل عبد الله نعم الولاء نجل عباس نجل عبد جبار ثم إدريس طاب فيه ثناء ثم إدريس ثم إسحاق منهم وعلي وأحمد النجباء ثم منهم محمد نجل عبد الله عمري ذي القوم هم كرماء أصل هذا هو الهمام المصنى نجل سبط من دونه الجوزاء ثم شيخ المعادي نجل أبي طالب عمري ذا القوم هم شرفاء حقق نسبة الهمام إليه خير خلق فيسقط الانتماء. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ولد رضي الله عنه مولم شيخ تجاني الله يقرأ دا قريش يدد مو البركة أن هيفيش في شهر صفر ل13 خلت منه يوم الخميس أن هيفيش تجاني رضي الله عنه أتكون وطن صفر إرم وطا دمكي تكين ينزو bayan shuɗewar kwana ɗaiɗai a cikin watan safar har kwana 13 a ranar alhamis aka haife shi shekara ta 1150 daidai, shi ne amu naqshin waladatu ummuhu Aisha al-Hisani. Aka mulamu Sheikh Abdurrazzaq radiyallahu anhu ya waƙe wannan tarihi. sai malamu Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu sai faɗa cikin hamziyya sai yana cewa maulidul khatmi asha naqshin maulidul khatmi ama naqshin tajalla sayyidan tahiran wa huwa zukau. maulidul khatmi ama naqshin tajalla sayyidan tahiran wa huwa zukau. wato lokacin haihuwar Shehu Tijjani radiyallahu anhu shekarar haihuwarsa ama naqshin shine shekara ta 150 da hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tajalla sayyidan. a cikin wannan lokaci ne cikin wannan shekara Shehu Tijjani ya bayyana a farfajiyar duniya yana shugaba tahiran tsarkakakke an tsarkakakke jikan tsarkakakku wa huwa zukau. Shehu Tijjani radiyallahu anhu ai hasken rana ne. wato shine malai mana fakkun naqshu sai ce nunun bi 50 wato ita nun 50 ce
qaf 100 ce shin 1000 ce an gane kenan 150 sai dai abdulkarim dimnis wato ya yi ishara zuwa ga tarihin haihuwar shehu tijjani radiyallahu anhu shi kuma da wasu harfa daban idan wancan idan shehu ibrahim radiyallahu anhu ya yi amfani da harafin naqshu 150 to shi kuma abdulkarim dimnis shi kuma ya amfani da lafazin mawulidul khatmi amma in an tashi lissafi za a cire wannan alifi na al-khatm domin wato a wajen rubutu kadai ake tabbatar da shi amma a wajen karantawa ba a jinsa mawulidul khatm in ka ɗauki mim 40 waw 6 lami 30 dal 4 sai ka tsallaka wannan alifin da aka ce maka sai ka dira bisa kan lam wato sai baka 30 bayan haka sai ka zo kan kha sai baka 100 ko na'am sai ta ya baka 400 sai mim ya baka 40 to in ka gama waɗannan harfa da aduddan su gaba ɗaya majmu'ar sa zai baka shi ma naqshu zai baka shekara 150 daidai wato shine Sheikh Ahmad Sukairiju al-Ayashi radiyallahu anhu wato sai ya waƙe shi cikin baiti biyu sai ke cewa mawlidul khatmi mushirun likamalati tijani ضمنه معنى بليغ قاله أهل المعاني مولد الختم مشير لكمالات التجاني wannan harafin maulidul khatmi yace wannan kalma wato tana yin nuni ne li kamalatit tijani zuwa ga cikan shehu tijani zimnuhu wato makumsan wannan jumla ma'anan balighun wata ma'ana ce wadda ta kai matuƙa qalahu ahlul ma'ani ma abuta sanin ma'anoni su suka faɗin wannan har yanzu Sheikh Ahmad Sukairij al-Ayashi radiyallahu anhu wato ya rubuta wasu abiyat bisa wato ta hanyar at-tarikh al-mutawwaj yana yabon Shehu Tijjani radiyallahu anhu kuma yana bayyana matukar alaƙarsa da Shehu Tijjani da kuma zama wasa muridinsa mai istimdadi da shi wanda kuma ta'alluƙinsa da Shehu Tijjani ya inganta yana cewa maulaya antal murtajali fil wara wa siwaka la arjuhu tula hayati وجهت آمالي إليك وحاش لا ألقى مرادي في جميع جهاتي لم أخش من بين الورى كيد العدا ما دمت عندي ساترا عوراتي دنياي تسلو بالمحبة فيك والسيئات ترجع لي بكم حسناتي لله ما قد نلته بين الورى من رفعة يا صفوة السادات ختمت برتبتك الولاية وانتهت فيك السيادة في كمال صفاتي تعنو لك القطباء والأغواص والأبدال كلهم مدى الأوقات مولاي جب لي بالأمان ومن رضا فعلى النبي وعليك خير صلاتي أنا يا مولاي يا شقبانا مجبئين لمرينا أنت المرتجى في الوراء كين أبون كونا أبون فاتا أبون سأتكن تالكي باكي تيا وسواك لا أرجوه وننك بانا كوننسا بانا فاتا طول حياتي صونا الواتا وجهت آمالي إليك نافس كنت ددكا بورينا أغريك وحاشلا ألقى مرادي أيان سنتا أشيك فسكنتي كم إن رزقا مرادنا في جميع جهاتي الدم فسكنتا باكي أيا لم أخش من بين الوراء كيد العدا أتكن كان تالكي باكي أيا بانا جن صورا تهلواتو مكيا ما دمت عندي ساترا أوراتي matukar Shehu Tijjani ka dawwama abuna kai ne mai satarce al'aurata ba na tsoron makiya duniya ya tasluhu bil mahabbati duniya ta za ta gyaru ta kyautata da soyayya ta fika a gare ka ko kuma a cikin ka wasayyi'atu kurakurai na kuma tarji'u li bikum hasanati albarkacin ku
zai koma kyawawa fa ulaika alladhina yubaddiluna Allahu sayyi'atihim hasanatin wa kana Allahu ghafurar rahima لله ما قد نلته بين الوراء من رفعة يا صفوة السادات لله أن أبما ماك يا تبتك ألا ما قد نلته بند كرسكا كسام من بين الوراء أتكن كان انتهلكي من رفعة ندوكك لأبنجي يجب انتامك يا صفوة السادات يا صركك كان صغر صاباجا wato tsarkin shugabanni khutimat bi rutbatika alwilayatu da matsayinka aka cika zirin walitaka babba wanta hatfika as-siyadatu shugabanci ya ciki a gare ka fi kamali sifati cikin cikan sifofi wannan yana ishara zuwa ga lokacin da الشيخ الأكبر الشيخ محمد بن علي وعندك في السنة ابن عربي الحاتمي رضي الله عنه لو كتشم دا الله ما أكن سلكي نونا مسا والمشهدي يدي بداما يدي بحقم يدي بقبا يدي ببايا بقول ولي كو قصد شبا شيكي نسيتي تو شيكي ننتمت مقام ختمية الكبرى تبتك نمين ميون كجيرا sai lisanul farahi sai ya rigaya sai ya rika cewa bina khatama Allahu wilayatu fantahat ilaina fala khatmun yakunu laha ba'di ma faza bil ilmi alladhi wa ma faza bil khatmi alladhi لمحمد من أمته وما فاز بالختم الذي لمحمد من أمته والعلم إلا أنا وحدي أنا تعبنا ختم الله الولاية دموني الله مدعوكين سلكيتك زر وليتك ببا فلا ختم يكون لها بعدي دن هكا باياني باب ختمي لزي كسنتي أبايانا وما فاز بالختم الذي لمحمد إذن النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم أتكن كان النباوة يا ربوت ختم النبوة با مي غاسا دشي أولا مرتبة تو تند ولاية متنا دا ختمية بنا ختم الله الولاية دموني أبنجي يتشكي ونن واتو وليتك سيكي وما فاز بالختم الذي لمحمد باب ولي da ya rabauta da samun khatmiyyan nan da ta kasance ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a da'irar nubuwa to wannan khatmiyya ta da'irar wilaya ba wanda ya rabauta da shi min wal ilmi da kuma cikar martaban ilimi min ummatihi a cikin al'ummarsa baki daya sai ce illa ana wahdi sai ni kadai ai bai yi shuru ba sai jihadi na ce mishi laisa laka madda'aita wa zananta wa tamannaita ai wannan kirari da kai wa kanka ba naka bane wannan matsayi da kake buri ba matsayin ka bane an gane to an san wanda aka faɗa aka maida wannan martani ko dai ya maido tambaya a bayyane ko kuma tambayarsa ta tsaya cikin zuciyarsa to wannan matsayin nawa ne sai aka ce innahu liwaliyin ya'ti fi akhir az-zamani laysa waliyan akrama Allah minhu wannan matsayi na wani waliyi ne da zai zo a ƙarshen zamani babu wani waliyi da ya kai shi matsayi da daraja a gun Allah tabaraka wa ta'ala inji ibn al-arabi al-hatimi a cikin littafinsa al-futuhatul makiyya ya bayyana da wannan matsayin shikenan yace fa sallamtu al-umura ila khaliqiha sai na sallama lamar gaba daga mahalicin ta na sallama wa Allah tabaraka wa ta'ala lamarin sa shikenan yace wala talama ajulu fil ghaibi na dade ina yayyawatawa a cikin gaibi in duddubu ina lalukowa ina nema ko na ci karo da tozali da mai wannan matsayi yace sai aka hajjabe ni gaba daya sai na kasa ganin sa aka koye komai nasa daga bari na
to shi kenan ya ce amma ban fi da tsammani ba na ci gaba da nema ina tadarruki zuwa ga Allah tabaraka ta'ala ya faɗi shekarar da ubangiji subhanahu ta'ala ya yarje masa yace sai aka yaye min waliyin nan sai na ganshi a birnin Fas yace har sai da na bude bayan san aka nuna min stamp khatimin wilaya kubra wanda aka buga a bisa kafadunsa irin yadda aka buga ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alhali ko bai mai zamani da shi ba shekaru ɗaruruwa ne ma tsakaninsu an nuna masa ta hanyar kashfi kamar da aka nuna wa al-Imam Tirmidhi al-Hakim wanda shi ya rayu na karni na 3 zuwa na 4 wato aka nuna masa Shehu Tijjani sunansa alkunyansa garinsa matsayinsa har ilimin Shehu Tijjani an nuna masa har tambayoyin da in an yi ba wanda ya sai ba da amsarsa in ba khatmul auliya ba duk ya kawo kai ya kasa hakuri sai da rubuta littafinsa mai sunan khatmul auliya to akan wannan littafin na khatmul auliya fa ai sai aka fuskance shi gadan da gaba aka ce yayi ridda saboda yana so ya fifita da'iran wilaya akan da'iran nubuwa har aka mishi izaya an kore shi da garin da yake Tirmidhi na'am al-Hakim ba Imam Tirmidhi wannan mai sahib sunan ba na'am to shine yace khutmat bi rutbatika alwilayati da matsayinka aka cika walitaka wanta hakfika siyadatu sai shugabanci ta cike zuwa gare ka fi kamali sifati cikin cikan sifofi ta'anu laka alqutaba ubai da kansu suna risinawa a gare ka suna jayuwa suna miƙa wuya wal aghwasu da gausosi wal abdalu da budala kulluhum dukkan su gaba ɗaya madal auqati a koda yaushe a cikin wannan ne ai wato Imam Abdurrahman Sa'alibi yana cewa law qala umri la kuntu muridan lil qutb al-maktum Abul Abbas Tijani radiyallahu anhu Maulaya jibli bil amani ya shugabana imin kyauta mana da aminci wa bir rida da yarda fa'alan nabiyyi wa alayka khairu salati fiyayen salati ta tabbata bulbushin annabi kuma ta tabbata a gare ka a matsayin jikansa wa ashara ilaihi aidan Sheikh Ahmad Sukairi Allah kara da gare shi ya sake nuni zuwa gare shi har yanzu cikin fadarsa maulidul qutbil maktum yahiqu bi aini madi shi ma wannan harfa wato an rubuta su ne sun bado ma'ana kuma wato al-maqsud kuma har yanzu su ne adaddansu dan tarihin haihuwar Shehu Tijjani ya bayyana مولد القطب المكتوم يحق بعين ماضي wato yace lokacin haihuwa na al-qutb maktum ko kuma bigiran haihuwar Shehu Tijjani qutb maktum yana tabbata ne a wani birni da ake kira Ainu Madi a kasan Jazair to shi ma wannan maulidul qutb al-maktum yahiq bi Ainu Madi in aka ɗauki mim 40 waw 6 lam 30 dal 4 alifi 1 lam 30 qaf 100 ta 9 ba 2 alif 1 lam 30 mim 40 kaf 20 ta 400 waw wato 6 mim 40 ya 10 ha 8 qaf 100 ba 2 ain 70 ya 10 nun 50 mim 40 alif 1 da 90 ya 10 in an tattara su gaba daya su ne majmu'a su zai bada maulidul qutbil maktumi yahiqqu bi aini madi kuma su ma in ka tattara wannan harfa gaba daya za su baka wato wancan adadi da aka yi magana wa ashara ila dhalika sayyidi ash-sharif al-arabi bi qawlihi radiyallahu anhu ahmad at-tijani sayyid al-awliya wa ahmaduhum lillahi azalan wato shi wannan wali ash-sharif al-arabi shi ma ya bada irin nashi kokari wajen wato arrakha Shehu Tijjani radiyallahu anhu da wa'annan harfa Ahmadu Tijjani
sunan harafin Ahmadu Tijani sayyidul auliya'i wa ahmaduhum lillahi azalan. Yace Ahmadu Tijani shine shugaban waliyai kuma mafi godiyar Allah tabaraka ta'ala a cikin su lillahi ga Allah azalan tun azal. An gane to wannan jumlar tasa Ahmadu Tijani sayyidul auliya'i wa ahmaduhum lillahi azalan, sai Sheikh Ahmad suke ruji har yanzu sai yazo ya waƙe sai yace inni min al-hubbi ani wa bit tashawwuqi fani hurimtu nawma jufuni lamma habibi jafani ملكته النفس مني وباللحاظ رماني دهشت لما تبدى وحسنه قد سباني أضر جسمي هواه ولو بهجري كفاني لا أحب سواه وطاب فيه هواني طبت يدا كل لاح في حبه قد لحاني جفوت كل عذول وكل واش وشاني إلا من زدت فيه صبابة في تفاني نظرت فيه دموعا نظمتها كالجمان يكاد جسمي غراما يذوب في كل آن سهرت طول الليالي من أجل ما قد دهاني يا قوم هل من مجير لي مسعد في التداني داعي أضال وقلبي من شدة الشوق فاني أنا عبيد ولكن مولاي شيخ التجاني لله مولاه تسامى في نال أعلى مكاني أرى له عند ربي والخلق أرفع شاني وفضله شاء حقا ما بين نائم وداني له الفضائل تؤذى على اختلاف المعاني يرى بأوج المعالي بدرا بدا للعيان أبان للخلق نهج الهدى أشد بياني واتو أبيات لهم سنة ديوة أمان wato maksudi a ciki shine cewa wa'annan harufa Ahmadu Tijani sayyidul auliya'i wa ahmaduhum lillahi azalan, to wa'annan harufa su ne Sheikh Ahmad suke rubuta ya dauka sai ya wake su kowane harafi sai ya rubuta baiti daya, shine dai abin da ake son mu fahimta cikin wannan, sai ya rubuta baiti daya da ainihin wato kowane harafi. Yan uwa ya hakuri mun kusa shiga cikin sirar Shehu Tijani radiyallahu anhu, yanzu muna magana akan tarihin haihuwarsa ne da kuma uslubi ko kuma asalib da mazaje suka yi amfani da shi wajen rubuta tarihi. Har yanzu Sheikh Ahmad suke raju ya rubuta wasu baitoci wanda na so da tsallake zuwa gaba saboda mu shiga cikin tarihi ga dangadan, kuma sai na ga muhimmancin su bai kamata a kyale su ba. yana ce ya talibal asrari min arbabiha wa yuridu bayna al-khalqi an yahza biha aqbil fadaytuka kay tanala al-murtaja وأت البيوت أخي من أبوابها هذا التجاني من تمسك في الورى بحباله يحظى بما يرضى بها هذا التجاني المقصد المقصود في نيل المنى حقا لدى طلابها هذا التجاني الكوثر المورود في سبل الهدى إن كنت من أصحابها هذا التجاني الكوكب الوهاج في أفق العلا يختال في أصوابها هذا التجاني منه يقتبس السنا وبه العلا افتخرت على أقطابها هذا التجاني فضله متواتر وأولاه لا استترى به متشابها هذا التجاني ما له بين الورى في المكرمات يرى الأنام مشابها هذا التجاني كل منتسب له يحوى المنى في الكون من وهابها هذا التجاني لا يضام محبه وطريقه الفتح المبين يرى بها هذا التجاني من يؤم رحابه يحظى بما يرجوه من أعتابها ما أمه أحد لنيل سعادة إلا غدا في الحين من أربابها لا زالت الأمداد منه لنا تفي حتى تفوز نفوسنا بثوابها يا طالب الأسرار يا كيمين من أسرار نولايا من أربابها أو جم مزونة ويريد بين الخلق أن يحظى بها يا كيدك كي سنك ربوت دسام أسرار واتو
wato tsakankanin talikai aqbil yace to inda kana ji na fuskantu gabato zo fadaituka raina fansa a gare ka kai tanalal murtaja fuskanto ni dan ka samu abin da kake nema wa'til buyuta ukhayya min abwabiha ya kai dan uwana idan za ka shiga gida ka zo ta kofofinta هذا التجاني قامك شيخ تجاني من تمسك في الورى بحباله زون ديركو ديجي ساتكن تهلكي يحظى بما يرضى بها زي ربوت دي عبد زي فرنتا مسري هذا المقصد المقصود في نيل المنى شيخ تجاني هذا التجاني قامك شيخ تجاني المقصد المقصود حنيا أبو النفا في نيل المنى cikin riskar bukatu da burice-burice haƙƙan da gaske nake faɗa maka lada tullabiha a wajen masu nemanta hazar tijani kausarul maurudu ga maka shehu tijani kogin albarka almaurudu fi subulul huda hanya tafarkin da ake bi cikin wato ainihin riskar shirya in kunta min ashabiha in dai ka kasance daga mazawan shirya din haza tijani kaukabul wahaju ga maka shehu tijani ina maka nuni da shi wato taurari ne mai yawan haske fi ufqil ula wanda ya bayyana a cikin sararin da kuka ya yahtadu fi aswabiha ga shi can yana ta takama cikin tufafin daukaka haza tijani ga maka shehu tijani minhu yuktabasu sana da gunsa ake ɗasar haske wa bihil ula iftakharat da shehu tijjani ne ainihin ita ɗaukaka da kanta wato take alfahari ala aqtabiha akan wato kudubai hadha tijani fadluhu mutawatirun yace ga maka shehu tijjani wanda darajojinsa ya zo wurare da yawa a bakuna da yawa cikin littattafai da yawa wa ula wato hatta daga wanda suka gabace shi sun ta mukashafa da shi shekaru masu yawa saboda alhakim turmizi da muka yi magana wannan fa dan karnin 3 ne zuwa 4 a wannan tsakanin ya rayu shi kuma ce ya dubo dan karnin 12 akalla tsakanin su shekara 800 amma Allah madaukin sarki da yake ya sanya musu tabarau ya hango shi kuma ya san shi kuma ya gano shi kuma ya bayyana shi هذا التجاني فضله متواتر قامك شيخ تجاني درجة تازو أباكنا ديوا تازو متواتري وعلاه لست ترى به متشابهة لو كك إرن تشيخ تجاني رضي الله عنه بعذاك سامو وني مكمنشي دشيبا هذا التجاني ما له بين الوراء في المكرمات يرى الأنام مشابهة قامك شيخ تجاني وند باشدة wato malahu bainal wara tsakankanin talikai fil makrumati cikin wato sifofi na girma na karamci ba shi da wato mushabihan makamanci cikin talikai haza tijani kullu muntasibin lahu ga maka shehu tijani ne maka nuni da shi duk mutumin da ya samu dangantaka da shi yahwal huna zai tare dukkan burinsa filkauni a cikin talikai min wahabiha daga ubangiji mai kyautan baiwar haza tijani la yudamu muhibbuhu ga maka shehu tijani masoyinsa ba zalintarsa wa tariquhu al-fathu al-mubin tafarkin sama da yazo da ita buɗi ne bayananne yura biha da ake gani a cikin tariqarsa haza tijani man yaqum rihabahu ga maka shehu tijani duk mutumin da ya nufaci falfajiyarsa ya haza bima yarjuhu min a'tabiha daga yazo bakin dan garamansa zai ci karo da burinsa ma ammahu ahadun babu mutum daya da zai nufaci shehu tijjani inda ya nufe shi da gaskiya linai da sa'adatin domin ya samu arzukta ta duniya da lahira illa gada fil hini attake daga haduwa da shehu tijjani zai gamuwa da ainihin rabota din min arbabiha daga mazawarta لا زالت الأمداد منه لنا تفي حتى تفوز نفوسنا بثوابها خليفة الساعة مولانا الشيخ إبراهيم رضي الله عنه أتكن رحلة كناكرية أنا تشوا فقلت لا إله إلا الله محمد أرسله الإله
ففاض مني سره فلا أحد يقصدني ما عرف الله الصمد شما يا ميمي تونا مرتبة لعل مطلق سكيبا شيء فلا أحد يقصدني ما عرف الله الصمد باب متون دين da zai nuface ni inda ya nufe ni da gaskiya sai ya san Allah as-samad shi yasa yake cewa usulu jami'il masikin bihabliya tahaqqaqahu man lam yukadzib rabbiya wa jawbi fayafin fil ma'arif lam turam faqad qasura al-aqtab an darki sha'biya faqad alima al-aqwam anni khadimuhu fa waslu habibillahi bil fa bi wasli ko ana yusuf yace وإن خطوطي للأنام سعادة فلم يشق يوم من رآني وخطيا وما قلت قولي شاطحا متبجحا وما مسني سكر يغيب عقلي باين هكذا يكاو وإن خطوطي تو تشانكما سيتي وما قلت هذا دون إذن وإنني لا أكتم سرا لا يباح لغيري أما دق باقي تترى مك وانا أبو إن كاغا يوم سما توبر إن جاء مك مصدر وذا كله من حب سيد المرسلين عليه صلاة الله والفعل شأنيا abinda na samu gaba ɗaya min hubbi sayyidil mursalin daga soyayya ta ga fiyayyen talikai ne an gane shi yasa shehu radiyallahu anhu yana ma duk duniya gaba ɗaya ishara hanya mafi sauƙi da mutum zai samu dukkan biyan bukata a sauƙaƙe ba tare da wahala ba yana ce ala jalisul muhtar bil hubbi mu'ridan an al ghid ta'ti lil matalib min fawqi fa ta'lam amma kull bayda'a shahmatan wa sahba khamran inda zil mayzi wal farqi ala jalisul muhtar yace bukatu kake nema burce suka yi maka yawa bukatu suka dame ka ta ko ina جالس المختارة كان لازم تزما ده منزل الله صلى الله عليه وآله وسلم كأبوتي منزل الله كميدا منزل الله زمان أبوكي زمان كقول يوشي سيكتي تو أيني بس صحابي بني أزاي إن زمان تعرض أنا مسيت بالحب ده سوية يعني كتير كذا تعرض النبي كذا ما سوي أي النبي يتي المرء مع من حبكم إذا كان أصلا كان تعرض شيء كو kenan yace jalis muhtara bil hubbi kan lazimci zama tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da soyayya ta gaskiya in kai haka ta'ti lil matalib min fawqi duk bukatu gaba da za su dawo kasa da kai in zaka dauko bukata sai ka sun kuyo ta sama zaka zai kai wa ainihin bukatunka a lokacin kuma zaka samu sabon ilimi wanda babu shi a gunka da fata alama amma kullu bayda shahmatan wa sahba khamran inda zimmayzi والفرق اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ولما شيخ تجاني رضي الله عنه أن هيفيشي رانا الخميس أتكلم وطن سفر ينا دكوانا قوم شاء أكو الهجرة تنادى شكرا تدبو دليل 50 ديدي ونشأ في حجر والديه شيخ تجاني رضي الله عنه يا تاشي cikin renon iyayensa fi afafin wa tuqan wa diyanatin wa adabin wa husn khuluqin ya tashi cikin kamun kai domin abin da ya gani a gidansu kenan wa tuqan ya tashi cikin tsoron Allah domin abin da ya gani kenan wa diyanatin ya tashi cikin riko da addini domin abin da ya gani kenan wa adabin ya tashi cikin kyakkyawan ladabi da kuma ilimi wa husn khuluqin to wa adabin ya tashi cikin ilimi wa husn khuluqin da kyakkyawan dabi'a وحفظ القرآن حفظا جيدا يا هدة القرآن كتاوان هدى برواية ورش رواية إمام ورش النافع أنغاني وهو ابن 7 أعوام ينا شكرا بقوي كتل يا هدة القرآن قرأه على أستاذه المقرب يا كرنت القرآن وجمال من سعد يا كرنت الدشي الشيخ أبي عبد الله محمد ابن حمو التجاني أنغاني فأقول سنشو التجاني رضي الله عنه يا كرنت القرآن ثم بعد حفظه القرآن باين شيء تجاني حدث القرآن اشتغل بطلب العلوم الأصولية والفروعية شيء تجاني رضي الله عنه يمير حنكلي وجن نيمان إلمي نتوشي دكما نريش والأدبية دكما علومنا أدب قرأ على شيخه المبروك يا كرنت وجن شيخ واتو أبيوا البركة متن الأخضري لمقدمة ابن رشد
da risala ta wato saidi abdullahi ibn muhammad ibn abizar al-qirawani radiyallahu anhu wato kuma a hannunsa ya karanta har muktasar khalil شيخ تجاني رضي الله عنه ولم يقع علم الكلام على أحد ومع ذلك لا يجار فيه لكرنشي علم الكلام أو جنقوا با أما الدكتور هكا با أقاسس أتكنسا فقد فاق علماء أصره في فهمه يا أبو البسجي معلوم من زمن ستكون فهمت الصح ثم تمادى باهك شيخ تجاني يزرشي في طلب العلم cikin neman ilimi dai wa hifzihi da kiyaye ilimi wa tadrisihi da kuma karantar da ilimin wal fatwa fihi da kuma neman fatwa da kuma bada fatwa a cikin ilimi wa hafiz as-sahihain hifzan jayyida ya haddace sahih al-bukhari da muslim da kyawun hadda في العشرين من عمره ينا أن شكرا 20 ومال إلى طريق الصوفية باها شيخ تجاني رضي الله عنه wato ya ja akalarsa zuwa ilimi na sufai saboda wato ya hada ilimi na zahiri da kuma na batini ma'ana ya hada ilimi da aiki ko kuma ya hada iliminsa da ake yi da gaɓoɓi wato da ainihin ilimi na gyaran zuciya wal mubahasati ala asrariha da kuma bincike akan asrar na sufiyanci wa ulumiha da kuma ilman da sufiyanci ya kumsa hatta tabahara fiha shi tijani bai takaita ba har sai da ya kogantu a cikin wannan ilimi kama tabahara fil ulumi zahira kamar da ya riga ya tumbatsa ya kogantu a cikin ilimai wato na zahiri fasara ilaihi al-muntaha wal marji' sai wato magarya tikewa ta koma zuwa gare shi da kuma makoma yace unzur ila ajibatihi fil ayatul qur'aniyyati in kana son ka san kaɗan daga cikin ilimin shehu tijani da Allah ya kimsa masa yace ka je ka yi nazari cikin amsoshin da shehu tijani ya bayar dangane da ayoyin alqur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayin da aka mishi tambaya akan su wal masail al fiqhiyyati da kuma mas'aloli na fiqh wal isharat sufiyati da kuma nune na sufai abana fiha shehu tijani radiyallahu anhu yayi bayani a cikin waɗannan ilimai a tamma bayani mafi cikan bayani wa udah al ma'ani kuma wato ya fayyace ma'anoni ghayatul idahi matukar ainihin fayyacewa wa halal rumuzaha shehu tijani radiyallahu anhu ya warware duk wato nune da ke cikin waɗannan ilimai ta'lam yace in ka nazarci waɗannan abubuwan da na maka ishara da su na ajiwar da shehu tijani ya bada ta'lam wannan wato jawabi ne na shar'i a lokacin zaka san annahu utiya min al-fahmi cewa lalle shehu tijani an bashi fahimta wa tahqiqi da tabbata a cikin ilimi fahman wa tahqiqan ma wasala ilaihi ma arbabul ulum al-mazkura wato an bashi fahimtar da mabutan wannan ilimi ba su isa zuwa gare shi ba wa ta'lam a lokacin kuma zaka san annahu al-bahr muhitu bi biharihim cewa shehu tijani shi kogi ne da ya kewaye kogunan su wa anharihim da kuma koramin su radiyallahu anhu wa anhum ajma'in wa ila ma taqaddama dhikruhu ashara ash-shaykh to zuwa ga wannan abubuwan da ambato su ya gabata ne maulan mu shehu ibrahim radiyallahu anhu har yanzu ya faɗa a waƙe a cikin hamziyarsa wa tarabba bainal abawayn najiban marghad al-aishi تحته الآلاء طيب النفس والفعال أديبا حسن سمت بدونه الجوزاء حفظ القرآن وسعا سابع عام عن شيوخ من دونهم كرماء ثم تاقت نفس الإمام بعلم يا لها همة له علياء وروى عن مبروك بعض علوم ثم ربي أعطاله ما يشاء غاص شيخي بحور كل علوم كلا عن درك شعبه العلماء عالم معقول العلوم ومنقولا ويفدي في قلبه الأضواء رضي الله عنه ثم اشتغل فهذا شيء تجاني رضي الله عنه يميل عنك بالطاعة وتوقع أينهم بين الله تبارك وتعالى دومين أنفانين إلمي كرسن نتيجة إلمي لشيني أي كل شيء يتجاني سيميل عنك وجل الله تبارك وتعالى والمجاهدة دكما kokartar da kansa wajen neman yardan ubangiji subhanahu wataala da hanyoyin da ubangiji subhanahu wataala ya shar'anta fa kana yuksiru qiyama fil layali sai shi tijani radiyallahu anhu ya kasance yana yawaita tsayuwar darare wa yasu fi ayyamin kasiratin yana azamtan rane kuma masu yawa thumma bayan haka ishtaghala bi kasratil asfari sai shi tijani mai da hankali wajen
yawan fatauce kuma ila mulaqatil kibari wato zuwa ga ainihin gamuwa da mazaje min ahlillahi manya daga cikin bayan Allah wal akhdhi anhum da kuma karban asraru da gunsu fa awwal man atahu farkon mutumin da shauki ya ne je gunsa daga cikin waliyan Allah da suke raye a zamanin sa sayyidi Abu Muhammad at-Tayyib ibn Muhammad sunansa sayyidi Abu Muhammad at-Tayyib ibn Muhammad wato da kuma irin su sayyidi Ahmad as-Saqili da kuma irin su sayyidi Muhammad az-Zabibi al-Wajalli wa qala lahu qabla wato shi wannan al-Wajalli lokacin da suka gamu da Shehu Tijjani radiyallahu anhu sai yake faɗa wa Shehu Tijjani qabla an yukallimahu shay'in kafin Shehu Tijjani ya buɗe baki ma ya faɗa mishi wani abu sai yake ga Shehu Tijjani yana cewa la budda an tudrika maqaman samiyan kai wannan saurayi ba makawa zaka riski wani muƙami madaukaki abun Allah wa kashafahu bi umurin ya ba Shehu Tijjani labarin abubuwa masu yawa kanat fi batin wanda suke koyi a cikin zuciyarsa wa akhbarahu bima yantahi ilayhi amruhu ai ya ba Shehu Tijjani labarin wato inda lamarin shi zai tikewa walaqiya sayyidi abdullahi ibn sayyid al-arabi ya gamu da sayyidi abdullahi dan sayyid al-arabi wa zakarahu suka tattauna suka yi munazara cikin wato sha'anin ilimi da kuma al'amura a lamma arada tawdi'ahu lokacin da sayyidi abdullahi ibn sayyid al-arabi ya nemi ya ban kwana da Shehu Tijjani da alahu bi da'awatin wato yawa Shehu Tijjani addu'a wa qala lahu Allahu ya'khudhu bi yadika salasa marratin ya fada wa Shehu Tijjani Allah ya riki damanka Allah ya riki hannunka har sau uku wa laqiya sayyidi Abul Abbas Ahmad al-Tawashi al-Tazi bayan haka Shehu Tijjani daga mazajen da ya haɗu da su a zamanin sa ya gamu da sayyidi Ahmad al-Tawashi al-Tazi wa qala lahu ilzam al-khalwata sai dai a tawashi a ta zai ce ma Shehu Tijjani je ka lazumci khalwa an gane ka rika kadaita da ibada wal wuhda da kadaici wa zikra da zikiri wasbir hatta yuftah alayka kai hakuri har wato ai maka fatahi ai maka buɗi thumma ata sahra bayan haka Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya wasala ya sadar da ainihin fataucinsa zuwa sahara wa makusa biha 5 awam ya zauna cikin sahara har tsawon shekara 5 yudarrisul ilma yana karantar da ilimi a can thumma ata tilmisan bayan ya ƙare shekara 5 a can sahara ya zo garin tilmisana wa akafa biha ya dukufa a birnin tilmisana ala ibadati akan bautar Allah tabaraka wa ta'ala wa tadris al ahadith nabawiyyati wa tafsir al qur'an ya rika karanta da tafsiri da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama thumma ta'allaqat himmatuhu al aliyyatu billahi ta'ala bayan haka sai himmarsa ta dadda wato ratayuwa da Allah tabaraka wa ta'ala wal inhiyasu ilayhi da kuma yankuwa zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala fa nafara minan nas sai Shehu Tijjani ya kai bai ma san zama tare da mutane irin yadda ya faru ga kakansa aka ce sun mahubbiba ilaihi al-khala'u kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito shi kenan ya zama to bai ma son zama tare da mutane kawai ya fi son ya kadaita da ubangijinsa tabaraka wa ta'ala ya rika munajati wamtana min al-akhdh anhu wato ya hanu daga karba da gunsu ma'ana ya dakata da duk wata mu'amala da kowa ma thumma sama bi azmihi ila hajj baitillahi al-haram sannan sai Shehu Tijjani ya daukaka da niyyarsa da azamansa da himmansa zuwa ziyarar ɗakin Allah tabaraka wa ta'ala ma'ana sai ya ji kawai yana begen yana son ya je ya aikin hajji ya sabki faraki wa ziyarar sayyidil anami wato kuma ya ziyarci fiyayyen talikai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam falamma wasala ila baladi azwawa lokacin da cikin tafiyarsa ya je wani gari da ake kira azwawi a kusa da kasar wato Jazair ne sami abi sayyidi abi abdullahi ya ji labarin wani wali da ake kira abi abdullahi Muhammad ibn Abdurrahman al-Azhari Shehu Tijjani ya ji labarin sa ya je gunsa falaqiyahu ya gamu da shi wa akhadha anhu al-khalutiyya ya karbi tariqar khalutiyya a hannunsa wannan ita ce tariqar farko da Shehu Tijjani ya karba to bayan ita ya karbi tariqu da dama daga cikin tariqun ahdullahi tabaraka ta'ala kuma kowace tariqa radda aka bashi rannan ake bashi muqaddamanci da ijaza da wato izini mutlaki a cikinta to amma duk tare da haka Shehu Tijjani yana shu'urin cewa akwai wani abu
da zai samu daga kakansa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To kuma yana rike da waɗannan ɗariƙu har lokacin da Allah madaukakin sarki ya kawo shi lokacin Fatul Akbar da ya gamu da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, to sai annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce mishi wato duk wurdan da ka karɓa a wajen shehine gaba ɗaya ka aje su ka jingine su, ni zan baka wurdi naka da zai keɓance ka, kuma batun tarbiyya da reno ni zan rene ka, ni ne shehin kamar rabbi. walamma wasala Tunus lokacin da shehu Tijjani wato cikin tafiyarsa ya je birnin Tunus aqama biha, wato ya zauna a birnin Tunus a wani gari da ake kira Susa, sai da ya shekara guda cur a wurin. A cikin wannan wato zaman nasa da ya a Tunus ya gamu da wani wali da ake kira Sayyidi Abdussamad Ar-Rahwi, ɗaya daga cikin wato almajiran kudubin wannan garin. Fa talaba minhu an yuwassilahu ila al-qutubi, sai ya nemi almajirin wannan wali ya sada shi, ma'ana Abdussamad Ar-Rahwi wannan ya sada shi, ma'ana ya mishi iso wajen malamin sa shehin sa. Fa atazara lahu bi annahu lam ya'zan li ahadin fi mulaqatihi, sai almajirin wancan kudubin ma'ana Abdussamad Ar-Rahwi kenan sai ya kawo hamzari ga shehu Tijjani cewa wallahi shehinsa yana cikin halwa, kuma shi ne kadai shehi ya ba izini ya rika mishi hidiman abin da ya shafi abinci da ruwan shan shi da abin nan, amma ce shehinsa bai ba shi izinin ya sada wani da shi ba a takaice. To shi kenan Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya zauna a wannan gari na Susata cikin ƙasar Tunis ne, yana karantar da al-hikam al-ata'iyya, littafi ne na Sayyidi Tajuddin ko na Ibn Ata'illah Iskandari, wa arsala lahu amirul baladi. To a lokacin da yake zaune a wannan garin yana karantar da wannan ilmai, sai sarkin garin ya ji labarinsa, shikenan sai ya aika masa mutane da kuma wasiƙa ya tulubu minhu al-muqama, yana neman Shehu Tijjani yayi hakuri ya zauna a cikin al-muqama fi Tunis li qira'ati al-ulum ad-diniyya, li qira'ati al-ulum ad-diniyya, ma'ana ya nemi ya tsaye da Shehu Tijjani ya zauna dindindin a birnin Tunis ya rika karantar da ilmai na addini. Falamma qara'a al-kitaba, lokacin da wato manzannin shi sarkin suka zo wa Shehu Tijjani da wannan sako da kuma wannan takarda wasiƙa, Shehu Tijjani da ya karanta wannan wasiƙa sai ya linke wannan wasiƙa ya ajiye shi ƙarƙashin matashin kansa, saboda me a zuciyarsa shi ya san ba zai yarda ya zauna a wannan lokacin ba, domin muradinsa yana so ya je ya sabke fare, kuma yana da babban muradi a gaba shine mulaqat na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. To amma kuma yana ganin ba daidai bane, ba karamci bane babban mutum ya nemi abu abunka kuma ka ce mishi abun ba zai yiwu ba, ba daɗi. Sai Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya zaɓi ya ɓoye wannan abu a zuciyarsa ya bar wa kansa sani, shi kenan sai Shehu Tijjani ya bi wato jijjifi sai ya fita ya tafi. Shi ne ya ce wa min al-ghadi tahayya lis-safar, gari na wayewa sai Shehu Tijjani ya shirya kawai sai ya hau hanya fil bahri, ya hau ainihin kwale-kwale wato don ya ƙetare ruwa, wato shi kenan ya kama hanya zuwa Masar qasidan hajja baitullahi al-haram, yana nufin wato ya je ya sabke farali, wa aziman ala mulaqati sayyidi Mahmud al-Kurdi, kuma a lokacin niyyarsa ta ta'allaka da yana son ya gamu da udubin na birnin Masar a lokacin Mahmud al-Kurdi lil akhdh anhu don ya karba da yakunsa. وقبل أن يقوم بعث سيدي عبد الصمد لذلك القطب يطلب منه الضمانة. أما كافٍ واتو kafin ya tashi ya aiki Abdulsamad zuwa ga wancan kudubi cewa yana neman zamana a gunsa cewa cikin wannan tafiya da zai yi. Faƙala qul lahu anta madmunun zahaban wa iyaban, sai kudubin ya ce ma almajirinsa ka gaya masa cewa wato an lamince masa zai je lafiya dawo lafiya. فركب الشيخ في البحر، Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya hau kwale-kwale ya kama hanya mutawajjihan ila Misra, ya fuskanci birnin Masar. Falamma wasala, lokacin da ya je Masar, sa'ala an Sheikh Mahmud al-Kurdi
ya tambayi mutane dangane da Mahmud Kurdi fa awwal luqiyahu lokacin da ya hadu da Mahmud Kurdi farkon haduwar su da shi qala lahu anta mahbubun inda Allah sai dai Mahmud Kurdi yake cewa Shehu Tijani kai abun so ne a wajen Allah, ma'ana kana da matsayi na mahbubiya a wajen ubangiji, kai babban mutum ne, wato Allah madaukakin sarki na son ka. fa qala lahu sayyiduna min ayna laka zalika, sai Shehu Tijani ya tambaye shi ta ina ka samu wannan labari. qala min Allah, sai Mahmud Kurdi ya ce mishi to daga wajen Allah. wa qala to shikenan bayan haka sai Mahmud Kurdi yake faɗa wa Shehu Tijani cewa matlabuka na'am yace mishi ma matlabuka, na'am menene kake nema. qala lahu matlabi al-qutbaniyatu al-uzma, sai Shehu Tijani yace masa qutbaniya babba nake nema. qala lahu laka aktsaru min zalika, yace ai matsayinka ya wuce wannan ma. ثم تهيأ رضي الله عنه bayan Shehu Tijani ya shirya wato ya kama hanyar tafiya lissafari ga ainihin fatauci ila alhaji zuwa hajjin dai. fada'a lahu shehu, sai Shehu Mahmud Kurdi ya masa addu'a wa daminahu fi zahabi wa ruju', ya masa laminin ya je lafiya dawo lafiya babu da zai same shi. falamma wasala makka, lokacin da Shehu Tijani ya je birnin makka bahasa la